rainin wayo ne na matasa. Kaga mutum ya ce bai cin wani abu to ya je yana da wani abu ne a aljihu. Amma in ba da rainin wayo ba ya ka ce wai baka cin wani abu, wai baka cin wani abu. A wallahi akwai rainin wayo. Yawwa. To ka taso gidanku kana samun abinci so uku. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya na yi bidiyo akan yaran attajirai. Yau zan yi bidiyo akan matasa na gaba. Wancan matasa nake magana, wannan ma matasa ne nake magana. Kun san bidiyo na kai kan matasa ne. Yawwa. Kana matashi ka hito a misali daga gidan 'yan rufin asiri wanda a rana aka samu abinci standard so uku ko so biyu a rana. Sai dai in kai ka sa maganda ka ce baka cin wani abu. Wannan kuma rainin wayo ne na matasa. Kaga mutum ya ce bai cin wani abu to ya je yana da wani abu ne a aljihu. Amma in ba da rainin wayo ba ya ka ce wai baka cin wani abu, wai baka cin wani abu. A wallahi akwai rainin wayo. Yawwa. To ka taso gidanku kana samun abinci so uku so biyu a rana standard insha Allah in dai ka je gida za ka ci abinci baka da matsala. Nan ka taso ɗakin ka a zaure ɗakin ka a zaure ka taso ka je makaranta in baka lafiya an ɗauki nauyinka. Can yaran attajirai masu lafiya kai ka ba ma an gaya ma abin da za a yi ba, kai ka san ɗaukan nauyin su za a yi. Kila ma can za a fita da mutum. Yawwa. Baka lafiya malam za a ɗauki nauyinka. Sannan wannan ɗan sabulu, ɗan wanki, ɗan waye dole dai kai ka san ba ma an ce kai makanka ba. Kai ka san kai za ka yi makanka. To, sannan in ka zo makaranta idan babanka yana da sha'awan makaranta to za a taimaka a hahaɗa da ƙarhinka da ƙarhin iyayenka a samu a taimaka ka tafi makarantar nan. Sannan ka gama karatu ma idan ka je kai karatun da kai ka san ba standard za ka samu aiki ba. Haka za ka gama ba ma standard kana da ma offer ta aiki. Ka gane? To ya za a yi ka haɗa kanka da shi wancan da kuke wai shi yaran attajiri ne ya fito daga manyan gida. Kai gidanku ba solar gare ku ba, ba generator gare ku ba. Aƙalla nefan ma ƙila sai an ga dama za a maido muku. To an ga dama an maido muku ƙila ma ɗakin ka ba wutai. Shi ne kawai.